Wallahi idan darajan abu uku ne zuwa hudu, na farko darajar dan wani, na biyu darajar gemu, na uku darajar shekaru kuma na hudu darajar ilimin kamala. To na gode. Amma yaranka, wabillahi illazi wa'azzama sha'anan mu kowa ya masa fada. To na gode. Amma yaranka, wabillahi illazi wa'azzama sha'anan mu kowa ya masa fada.